Zillaziya na ce ba? Me wani zillaziya? Wani suna yake so a kira ki. Kara zuri. Me yake son san da suna? Wani zillaziya sai ka ce wata 'yar tsana dan Allah. Yawo ya kaji sunanta. Wannan suna dole ka ce wata taliya? Kai son wanke kana. Mun fi kusa ni da shi kai bare ne zuwa kai don haka ka fita a cikin al'amuran mu. Na ga yin kasa powder da yawa fiskan ki. Me ka faɗa yanzu? Adam fiskan ki yayi kari da yawa ne ko kina aiki da karoto ne ban sani ba. San ba farin kanti bane daga Allah ne don haka in bakin ciki kake sai dai kan. Wai me sunan gama? Ni Kai din ba. Alhaji Badamasi. Wa ya rauta. Wata magana da zamu yi sai ka kawo min gimba. Karki ji komai in gimba ne masalan ki zan kawo miki shi. Kin ga wata jaka? Ka ga wata jaka. A daidai na yi kazanta. Wata ake zuba kosai. Wawiya ne ana. Ayya, da tuno. Yawwa to farai na jinki. Wadda hajiya take zuba kanan fari. Shi ba ne, amma idan kin gani karki gaya wa kowa zai gani. Ka lalle ma, ashe na fara gaya gimba. Aikin banza. In dai a nan gidan ne kayi muguwar sa'a ka samu gurasa da ruwa